sai dan sharhin da mun ka saba yi bayan mun kare karatu wanda ka sa makiya bakin ciki, abinda muka cewa addu'ar da kun ka saba ku ci gaba da yin wannan addu'a, Allah yana amsar addu'ar bayi ne, tunda Allah ya ba mu ka'ida la in shakartum la azidannakum, in kun ka gode za mu kara muku. Allah mun gode ma, ya Allah muna godiya da abubuwan da kai muna, Allah mun gode ma. Wallahi ya kamata ku sani cewa Allah yana karɓar addu'ar bayin Allah, don ba wanda ya iya yin haka sai Allah. Addu'o'i na ko yaushe ba mutane na ta addu'a ba, ya Allah muna roƙonka ga arewacin Najeriya cikin matsala, ya Allah duk waɗanda asababin wannan matsala Allah ka tona musu asiri. Ba haka mutane ke addu'a ba? To Allah ya tona asirin, abinda muka ce Allah ya ƙara tona musu asiri. Amma abinda ya kamata ku sani cewa abinda Murtala Assada ka ta faɗi cewa 'yan ta'adda bandit da kake nafin arewacin Najeriya ɗaure musu gindi an kai, ta bayyana ko bata bayyana ba? Yau wallahi ko gidanku dan ubayu ya girma ka san ta bayyana. Yanzu tsakaninku da Allah ba dan ta'adda kake ba, ni a illa an ce za a yaƙi 'yan ta'adda, an ce za a yaƙi 'yan ta'adda, dan ta'adda hake to ni ruwanka. Duk wanda kun ka jana cewa to ba ku yadda ba ku haɗa musu su bar kashin mu. Ba na sha haɗa muku wasu sun ka zama ƙarhin gada ba, sun yi tsaye su ba su yadda a yaƙi su Bello turji ba 'yan uwansu da. Akwai kabilanci ko babu? Ya Allah muna roƙonka duk wanda bai son a yaƙi 'yan ta'adda, muna roƙon Allah ka isa mu mutanen arewa gare. Ya Allah duk wanda bai son a yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka isa mu mutanen arewa gare. Abin da ya kamata ku sani wallahi yana cikin zalunci mutane su tare hanya su kashe na kashewa su yi ta'addanci, wai a zo ana son a kawar da su kuma wasu mutane su yi tsaye. Shassa ni ce muku in kana da inda muna hucci ya yanke tushe ka dawo arewa. Wallahi ba mu da matsala in ba mu 'yan arewa, mu an matsala kanmu. Duk sadda an kai magana wani na zalunta arewa sai a samu wani buhari to ai ba arewa na yan an jaye shi ba, to don Allah me amfanin naka da zai zalunce ka? Yanzu gashi an ayyana waɗannan mutanen cewa za a yaƙe su a matsayin 'yan ta'adda, wasu kuma sun taso suna ta yunkuri ba su yadda ba, to ba ku yadda ba ku haɗa musu su bar kashin mu. Don haka duk abin da kuke ganin 'yan ta'adda suna yi wallahi dama sun ka samu. To muna roƙon Allah duk wanda adda wata dama ko ta mulki ko ta sarauta ko ta wani abu bai son a yaƙi waɗannan mutane, muna roƙon Allah ya kawar da shi. Muna roƙon Allah ya kawar da shi. Shi yasa ka ga wallahi duk inda wani turjin birni yake cikin bakin ciki ya hakwana. Kullun tunanin su kada Murtala Assada dai ya ce wani abu. Murtala Assada yana cewa wani abu. Wallahi ina yi muku rantsuwa da sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, da ina da rayuwa guda 1000 a cire 999 sauran guda a ce ko ka bar maganar Turuzzan birni ko a cire ta, ina yi muku rantsuwa da Allah ba zan bari ba. Kuma na san ba su iya komi. Kuma don Allah abin mamaki, yanzu ku dibi waƙi'ar da ka faruwa tsakanin Murtala Assada da minista mai karamin wando. Don Allah bata isa ta zama wa'azi ga duk wani mutum arewacin Najeriya ba. Su adda gwamnatin tarayya, su adda duk abin, su adda jami'an tsaro, su adda komi, amma wallahi sun rasa yadda za su yi da Murtala Assada. Saboda ni wannan ba komi na ba, taimakon Allah na. Allah yana taimakon gaskiya don zamanta gaskiya ba don yawan mabiyanta ba. Kuma don Allah in ma kana kiyayya da Murtala Assada kana son ka sha daɗin bakinka, me ya kamata in kana da lahiyayyen hankali? An ce matsala na kotu, to bari kotu ta yi bincike. Sai ka sha daɗin bakinka, sai ka bari kotu in ni wallahi abin da nika roƙo in har Murtala Assada ya kasa tabbatar da abin da yake da'awa, a yi mai hukuncin kisa. To kaga ashe yanzu ni shekara ta 5 ina roƙo don Allah a kai ni kotu. To kuma an kai ni kotu, in dai ba wawa kake ba ya kamata ma ka tattauna matsalar. Kamata ya ka yi shiru ka sha daɗin bakinka. Kuma akwai mamaki, da yawa za ka sha mamaki mutane sai ka ga mutum kammalalle sai ya yi magana wallahi ka gano ashe tsinkin daren sallah na. Yanzu don Allah kotunan arewacin Najeriya kotunan musulunci na. Don Allah za ka ɗauko sharuɗa na addinin musulunci ka samu waɗannan kotutuka. Waɗannan kotutuka akwai mata alƙalai ko babu? A musulunci mata na alƙalanci. To amma ba yadda za ka yi, shi yasa Allah ya siffanta wasu mutane ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba su fahimtar gaskiya da zuciya, ga zuciya amma ba su fahimta. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanu amma ba su ganin gaskiya da idanun. Wa lahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba su jin gaskiya da kun. Wallahi duk wanda kai yi bakin ciki kai yi hasada baka iya komi da Murtala Assada. Saboda haka abin da ya kamata ku sani cewa ku yi ta addu'a ku taka aiki.
don haka abinda mu muka cewa ya Allah muna roƙonka da sunayenka da sifofinka ya Allah ka kawo mu arewacin Najeriya zaman lahiya ya Allah ka kawo mu arewacin Najeriya zaman lahiya ya Allah wannan baiwa da falala da kawwa bayanka har suka gane gaskiya don wallahi babu wanda ya iya haka sai Allah don ni yanzu don Allah Murtala Assada in ya koma yema wani raddi bai koma baya ba ni barin ka nake da al'umma ka hadi in hadi sai a bar al'umma su yi hukunci saboda Murtala Assada dalilai yake basuwa kamar rana lokacin azhar akwai magana to ku daga hannu mu yi abin da mun ka saba ya Allah muna roƙonka Allah ga Turuzzan birni na Allah ka turmuje su ya Allah muna roƙonka ga Turuzzan birni na Allah ka turmuje su ya Allah muna roƙonka ga Turuzzan birni na Allah ka turmuje su ya Allah duk inda wani turjin birni yake Allah ka izo mai bala'i ya Allah ka izo mai bala'i ya Allah duk wani mai daure mai yan ta'adda gindi ya Allah ka san shi duk inda yake Allah ka tona mai asiri ya Allah ka nuna ma mutanen arewa shi ga hili ya Allah duk wanda ka son a yaƙi su Bello turji Allah ko ina yake Allah ka taimake shi ya Allah duk mai son a kauda su ada Allah ko ina yake Allah ka taimake shi ya Allah duk mai son a kawo da su dogo gade ko ina yake Allah ka taimake shi ya Allah duk mai son kada a yaƙe su don kabilance ko don siyasa ko don wata manufa muna roƙonka Allah ko ina yake Allah ka kare shi ya Allah ka tozarta shi ya Allah ka walakanta shi ya Allah in siyasa yake ka kare siyasa ce in kasuwanci yake ka kare kasuwanci ne in wata bukata gare Allah ka bashi ya Allah duk inda waɗanda ka ɗaure mai yan ta'addagin dai suke ya Allah ka san su ka haɗa su haɗarin jirgin sama ya Allah ka haɗa da haɗarin jirgin sama ya Allah da izzar su da karfin su da mulkin su ya Allah ka kare su ya Allah ka gama su gaba ɗaya kai musu hukunci guda ya Allah bai wanda kai muna godiya gare ka ya Allah muna godiya ga ni'imarka ya ku al'umma musulmi wannan taimako na da wurin Allah saboda haka duk inda wani mahasadi yake don Allah ka kuma san kowa martani ai wanda Allah ka wa faɗa bai faɗa kuma wallahi ku kun sani ba yadda za a yi ka bugi mutum ka hana mai kuka duk wallahi wanda ka ga yana suka wani bakin ciki na kuma wallahi gara masu magana kusan dalili akwai wasu na can waɗanda sun kai shiru bakin cikin ya ishe su ba su san wanda za su yi ba subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta